Assalamu alaikum everyone, welcome back to another episode of the Lightful Treats. So yours I me shredded beef sauce ni the farko zaki dora pan din ki auta ki zuba mangyada ni zafi mangyada sai ki dauko shredded onions sai ki zuba a ciki sai ki dauko ginger and garlic paste ki hada ki soya su has kara wa miyan nan wani flavor ne mai dadi sai ki dauko naman ki da kika yanka shi kai shredding din shi sai ki zuba ki jujjuya in suka fara canza kallo haka sai ki dauko seasonings din ki da spices duk wanda kike da shi sai ki zuba sai ki dauko attargu optional ne in ba ki da shi ba sai ki sa ba sai rosemary sai black pepper sai coriander powder in ba ki da shi ba sai ki sa ba sai na dauko light soy sauce na sa kadan bana so miya na yi bakin kirin shi yasa na sa light kuma kadan sai ki dauko ketchup ki zuba zai kara mishi wani flavor mai dadi sai ki dauko carrots inki da bell peppers inki da spring onions inki sai ki yanka su kamar yadda kika gani haka shredding din su ne duka gaba daya sai in kika jujjuya shi suka hade sai ki dauko ruwan ki sai ki zuba a ciki depending da yawan naman ki zaki zuba ruwan da zaki tabbatar da ruwan zai dafa miki naman ki ya nuna bayan naman na jujjuya naman na yayi sai na dauko corn flour din nan da ruwa sai na zuba a ciki shi zai thickening sauce din so da naga sauce din yayi min kauri sosai sai na kara mishi ruwa saboda in yi losing din shi so ga irin thickness din da nake so kenan sai in jujjuya shi gashi nan ya riga da ya mayi kenan za mu serve sai ku iya serve da shinkafa ko wani irin shinkafa ne ko jollof ko fried rice anyone dai ni gashi nan dai white rice ne nan na yi shi na yi serving da shi da fatan kun ji daɗin wannan recipe din thank you ina jiran feedback kuma